Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ita ce firar da aka yi da waɗanda suka yi garkuwa da alaramma Ahmad Ibrahim Sulaiman Kano. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya kubutar da alaramma tare da abokan tafiyarsa da sauran 'yan uwa da suke tsare saliman ganiman. Saurara domin ka ji wa kunninka yadda firar ta kasance. Hello? Lahiya ya aiki. Alhamdulillah. Na ga kiran ka da zu. Waye ne? Na'am? Waye ne ban san ka ba. Mu ne wannan 'yan uwan malam da ke tare da ku. Okay, Malam Ahmad Sulaiman. Okay, daga ina kenan? Daga Kano, Ahmad Kano. Okay. Okay, to ya ga jiki yanzu? Ai suna da gida na kira ka in ji. Yaya za a yi kaga ai almajirai muke. To ai kowa almajiri ne. Gaskiya ne, wai ina nufin ba mu da kuɗi. Na? Ina nufin ba mu da kuɗi. To ai ba matsala in ba kuɗi. Ai ka san mu ba saboda kuɗinsa muka rike sa. Gaskiya ne. Ko ba gaskiya ba? Gaskiya fa gaskiya ne. Mu kuɗi an ka ba mu kana ji na? Na'am. Mu kuɗi aka ba mu kashe shi don wanda ya ba mu aikin kuɗinsa ya ce shi ɗan ta'adda ne kuma mun kama shi ga misali abin da ya sa haka ji an yi labarin kuɗi. Mun kama shi mun fuskanci ga misali gaskiya yadda aka ba mu rufaɗin shi ba haka ba ne. Ka san ya je birnin Kebbi ko? Ya je kwarai ko. To daga can aka biye da shi. Na'am. Ok, ba wai abun bane ka gane ba haka nan kawai ka rabu a'a wannan abun ga misali daga sama ne harka siyasa ne ka gane. Na gane dai ka fito kawai ka faɗi gaskiya. Yo ba wai wanda zan ɓoye ma ko ni ma muna huci a'a daga binnin Kebbi muka biyo shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yo abun da aka ce mana dan ta'adda ne mu kashe shi. Saboda muka kama shi muka diba gemun shi muka gani wannan bai kama da ɗan ta'adda. Wallahi, to, amana shi ne suka ci, kun dai gani. Ka gane to sai muka diba sai muka tambaye shi biyu ya faɗa mana komi yadda al'amura su. Na'am. Yau wato sai muka gaskiya ba cancanta mu taka wata doka akan ga misali akan ayyukanmu, inda duk aikin da kake akan shi za ka samu duniya ka samu lahira. Gaskiya ne. Yawwa ko ba gaskiya ba da wannan magana ina faɗa ma ita dundun ba muna waya da kai don ko ina rike da dan uwanka ka gane? Na'am. Yanda abu ya tafi haka za mu faɗa ma shi. In kun ga yana yiwo mu yi in mun ga bayyo mu wancan kaga ba mu ci mai kuɗi shi ga misali ba mu mai aiki ba. Gaskiya ne. Yawwa ka ji al'amarin maganar gaskiya. To yanzu mai gida menene taimakon da za ku yi mana? Amin. Kamin ku sako mana shi menene sharaɗin da kuke so mu cika muku? Sharaɗin da muka ɗazu bai magana da kai da waya? Ɗazu ko da yi magana ba ne nan. Ok, to bai yi magana da wani na nan ko Nura yake da suna? Ya yi magana to Nura ɗin baya kusa da ni. To mu faɗa mai abin da wancan ya bamu saboda ɗan siyasa ne babba kuma mu kana ji? Na'am. A yadda rahoton da ya bamu muka ga ba haka bane kuma muna ji yana wa'azozi kala-kala man mu san shi bane amma shi ga misali ya aza shi don mu kashe shi akan abun duniya ka gane? Na'am. Yau amma yanzu mu abun da za mu yi abu ɗaya yanzu ga misali kuɗaɗen mutanen nan ga misali kaga ba mu ci mai kuɗi ya ce ba mu mai aiki. Bai dace ba. Bai dace a ci mai kuɗi ba gaskiya. Yau wato ga misali in ya maida mai kuɗinsa. Kana ji? Na'am. In ya maida mai kuɗinsa ya ba mu na mai ɗin mu ma. Misali ba wani abu sai mu bashi ga misali. Amma kaga misali yanzu wancan kaga bayyo mu ci mai dukiyar shi ba mu yi aiki ba kuma ya ji mun kama shi da rafiyar da bai ba mu kama shi ba. Gaskiya ne. Yau don 'yan siyasan ku
akwai 'yan matsaloli daga cikinsu, akwai munafukai daga ciki. Akwai kwarai da gaske. To kaga ba mu ma munafuci, abun da ya ba mu miliyan 300 ya ba mu. Las. La hawla wala quwwata illa billah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abun da ya ba mu haka nan ya ba mu duk mu zo mu kashe shi ya she mana dan ta'adda ne na inna lillahi. Saboda haka nan mu ba ma haka ba ko in ma mun kashe shi har ma waɗanda sun ka ninke waɗanda sai ya ba mu. To mai gida yanzu kan wallahi miliyan 300 gaskiya tsakani da Allah ko ganin su ni ban taɓa yi ba ko ganin su wallahi ko ganin su ban taɓa yi ba. To mun kaji abun da an ka faɗa mana kuma kaji abun da za mu iya yi bayan ci babu abun da ba mu yi kuma wanga mutum yanda ya mana kudin shi ya yi mana ƙarya. Misali yanzu shi ma ga misali za mu juya a kan shi saboda ba mu so aikin harkar jahilci don in za ka yi maka wanda zaka ce ma. Gaskiya ne. Yau amma ba a da sai in an yi haka an maida ma kuɗin su an ba mu na mai ɗin wanda muka bugu. Shi kenan ba matsala. Mu ba matsala gare mu muna aiki da ilimi ne ba wai aikin jahilci muke ba ku don ko yanzu kai magana da shi. Misali inda muka taho da shi ba mu taɓa jikin shi ba don muna bi bayanin jikinsa. Mun san ba wai yaro ne ba. Gaskiya ne. Yawwa, amma ga misali an ce kun ga misali kun kawo matsaloli da haka kun ce wai babu kuɗi, mu ba kuɗin dama muke so ba misali. Mun kun dama kuɗin mu an ba mu kuɗin mu yanzu haka kuma in mun gama aikin da za mu za a ƙara mana mun sani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yawwa, ka ji maganar da za mu yi da kai. To mai gida wallahi ba mu da kuɗin nan, wallahi ba mu da su. To ai ba matsala, mu haba mu ce dole a ba da su. To. Ba mu ce dole a ba mu kuɗin nan ba, ka gane? Gaskiya ne. Yawwa mu ba wai su muke, mu an ba mu kuɗin mu mun shi. Kuma in mun yi aiki, yanzu nan ma ba da daɗa muka gamawa da shi, in mun yi aiki, amma in zai ƙara mana su dole shi. Amma ga misali, sanadiya yana dattijo kuma sani alƙur'ani to haka misali in ya ba mu kuɗin nan muna mu bacci shi kuma wancan muna ce mai ma ya tsere ga misali gaskiya ne yau ka gane ma'anan da nake faɗa ma ga misali yanin ka sosai mai gida amma dai mai gida a duba mana wallahi wadakaccen da ba mu san inda za mu samu kuɗin gaba da haka ji faɗa ma malam wallahi kana ji ina ji aikin magana ilimi muke nan ba magana jahilci ba ka gane ina gani dai kai mai ilimi ne kuma ni ma ina da daidai gurgudo na kudu haka nan na haka nan na to saboda haka nan mu ba wai mun ce ala dole ko da su ko babu su dole sai an ba mu a'a mu ba su muke so ba ka ji aikin da aka samu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un mai gida to za a bani alarama ɗin mu ɗan kaisa da shi. Yanzu wanda lamba ka san da zuka kira lokacin muna tare mun kama kiranta ba mu same ta ba. Yanzu za ka yi hakuri sai zuwa da safe za a kai ta za a kira shi ka lokacin da kuma magana duk lokacin da ka sani ne to ɗin ya ci tsaya ne. Na gane ni ma da na kira ta shiga daga baya na yi ta kira bai shiga. Matsalar network ne malin lafiya lawaki sai alheri da misali yanzu in kun so ga misali na da fita ga misali cikin ɗan ilimi ko son ku haɗin kai ga misali in ba mu da misali in har ya da kan shi ga misali wanda mutum yadda ya mana ƙarya mu ma mun san hanyar da za mu biya mai saboda bai nuna mana gaskiya ba gaskiya ba wannan ba ɗan ta'adda ba ne yau mu ba a'a an ba sai ka faɗa mana mun san nan ta alhamdulillah ba sai ka faɗa mana mun sani inda mun san ta ajiya da to ajiya ba kana mai ku yi shi ko an da ba wasu kuɗi a duk abu da aka ce ma ya dawo da kuɗi ma sauki gaskiya ne to abu da shi ma ya dawo na kuɗi ma sauki ne to Allah ya sauka Allah shi mana taimako Allah ya sauka na gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ita ce firar da aka yi da waɗanda suka yi garkuwa da alaramma Ahmad Sulaiman Kano. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya kubutar da alaramma
tare da abokan tafiyarsa da sauran 'yan uwa da suke tsare saliman ganiman. Saurara domin ka ji wa kunninka yadda firar ta kasance. Hello? Lahiya ya aiki. Alhamdulillah. Na ga kiran ka da zu. Waye ne? Na'am? Waye ne ban san ka ba. Mu ne wannan 'yan uwan malam da ke tare da ku. Ok, Malam Ahmad Sulaiman. Ok, daga ina kenan? Daga Kano, Ahmad Kano. Ok. Ok, to ya ake jiki yanzu? Ai shi na da gida na kira ka in ji yaya za a yi kaga ai almajirai muke. To ai kowa almajiri ne. Gaskiya ne, wai ina nufin ba mu da kuɗi. Na? Ina nufin ba mu da kuɗi. To ai ba matsala in ba kuɗi. Ai ka san mu ba saboda kuɗinsa muka riƙe.